agani kenan ita mata ba ana so ta rike mai gida a matsayin abu ba ana so ta rike shi da matsayin shugaba shi yasa da aka zo jingina shi wajenta sai aka kira shi da me shugaba ita kuma aka kira ta me abokiya an gane da kalmomin guda biyu Qur'ani ya zabo su to abin da ake so ka rike matarka a matsayin abokiya ita kuma ta rike ka a matsayin shugaba idan aka samu wannan a cikin gida babu nan da za a samu gida ya samu matsala Allah ya gafarta mana na'am kin zo an ce abokiya kuma ka nuna mata kauna da tausayi me za ka yi ka nuna mata kauna da tausayi kamar yadda na ambata abu na farko ka gane cewa fa ita matar ka ce ba baiwar ka bace wannan zai sa ka gane ita za ka rike ta wannan shi zai sa ka bata haƙoƙin da aka ce a bata wasu haƙoƙi wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah ma haƙu zawjati ahadina alaihi menene haƙin matar ɗaya mu a kansa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tuqimaha idza tayyib ka ciyar da ita idan har kai kici an tuqimaha idza tayyib ka ciyar da ita idan har kai haƙi da farko ba idan al'adar mutum ya afirka ba shi yana waje ya hada wannan ya hada wannan ya hada wannan ita kuma tana cikin gida ya barta da karfar kafa wannan afirka ake wannan shi yana waje in ya ga mai shayin bane ce ya kira mai ragada da mai doya da kwai ya ce yawa kara sa yaji kara kwai sa cinya da haka da ne mai dabo gifi ya kawo ɗiba mai balangu mai tsire mai ragada da duk abin da ya samu zai karmata ita kuma ya barta a can cikin gida tana ta rigima da shi akan nan abin da bai taka gara ya karya ba wannan zalunci wata suha idza tasayyid duk sanda kai kanka tufafi ita ma kai ne kamata kanka yana kada riguna kana ta fantamawa ita ka bata bata da kayan da za ta kulliya da shi a ka'ida mace ta fi namiji bukatar abinci mai gina jiki ta fi namiji bukatar kayan kulliya ta fi namiji bukatar me kayan kulliya me yasa ta fi shi bukatar abinci mai gina jiki ita ke haila ƙarshen wata ta zubar da jini mai zubar da jini shike da bukata abinci mai ƙara jini ita take jinin beki ta zubar da me jini za ta dauki ciki jaririn ga dai ya samu abinci abincin da ta ci za a markada ita rabi shi kuma rabi Allah ya sa wani malaika ya kulle cibiyarsa da cibiyar ta nan ake saka masa abinci to wata ma ga ciki ga goyo ita da za a kasa akwai aiki ko babu aiki kina kan tsoron nan da Allah ya ga dama kai za a dirka wa cikin ka haihu Allah ne ya dauke maka ya dora mata tai hakuri to ta me ba za ka tausaya mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadrib bil waja kar ka yi daka mari fuskar mata ka haramu ka daki fuskar mata ka mare ta haramu islam bai ka saba wa Allah ya ji annabi Muhammad wa ko wanda shi ya gane sunna wai zai falle matarsa da mari ba sai ya yi bismillah Ya zo da ya gane suna da gaske ba abin da ya gane. Ya gane komai a sunna. Wai zai falle da malami sai annabi wai ya karanta hadisi ya ce bismillah tana da muhimmanci zai ka fara. Zai falle da malami sai bismillah Allahu akbar. Sai ya tsaya da zai bi shida. A gane haram. Wala tuqabbih. Kar kai daka insulting din. Kar kai daka zage ta ko ka ce mata mummuna kar kai daka wannan duk sanda miji ya ce wa matarsa mummuna har abada ba za ta manta ka san mummuna ce ka aure ta ba ce ka aure ta mace kamin ka aure ta kana da daman ka ce kyakkyawa ko mummuna da an daura muku aure ta fi duk matan nan da kyau kuma haka za ta dai daga cikin magabata an tambaye shi menene abin da kake jin zai kai ka aljanna a lahira yace wallahi akwai abu dai shi yake ganin in Allah ya karba zai tafi aljanna aka ce menene yace ina matashi ina tsake da jini na wata mata ta zo ta same ni cikin hijabi da niqab ta ce ya kai wani dan girman Allah ka aure ni Allah da ta ambata kai ce sai niji ba zan yi tsallakewa ba me yake faruwa wai baban ki ta ga masa kawai sai ta bi gidan washe gari cike ne kike da yawanci yi to ina son auren ta uban yi ta murna irin sa me yasa uban yake murna sai da amarya ta tare ya ga dalili ashe mummuna ce baka mai cin zanzara a bazu kuma idan ta daya da kami a daura auren ya san haka take ba zai aure ta ba amma yanzu ya riga ya auro ta to dole ya hakuri da danken da Allah ya bata
haka ya zauna da Idris kai shekara 15 shekara nawa 15 suna tare bai taba danna haƙin da ba yace tana son shi sai yayi kulliya zai fita ta kama kuka ta ce ya zauna yace haka zai zauna ta masa kuri da idan ta nan guda amma dai haka ya ci gaba da kuri har ba wata ce magana ka ce mata mamuna mata mata annabi bai da yace wala tahajur illa fil bait gira ta bata maka rai ka fusata zaka kaurace mata to a cikin dakin ta aina baraka fitar daga dakin ka duk yadda mata ka tabata maka rai zaka kaurace mata kana ne cikin dakin zaka yi kauna hijira duk a cikin dakin za yi in kula kan gado in ka fushi to juya mata baya ka kalli bango ka shamul ka hada fuska ka ki magana an gane ki ki magana in ai magana kai a cikin zuciya in ma ka fasa da yawa sauko da kan gana san ina da landan ko ka kwanta a kasa kai kasa to gari wai zan ku gola to ga sai a go ki tiri zita su kida ki zai kwanta amma dai ba ba ka shawara sai ka kwanta ka kwanta ka kwanta me yasa aka ce in zaka kaurace mata kada ka bar dakin ta wala tahajur illa fil bait dalilin shine islam so yake ku sulhu so yake adaita in ka bar dakin ya za ya adaita amma kana cikin dakin akai sa malama ce tayi karatu ba ka shamul ka juye ba ba sai ta rubuta sai ta je ban daki ta sheka wanka ha ta samu tunanin pesawa a jiki body pressure ta tashi jikin da shi ta samu wani kaya transparent haka nan sai ta dan saka ta sake kara wani turare very hot kada ta maka magana ta zo ta dan kwanta a bayan kai ba za ka iya bacci ba yayi ba ko ba dai ba ko za ka bacci ba ne ta bacci ba ka iya bacci saboda za ka ji zuciyar ka tana bugawa da gaggawa haka tana bugun uku uku ne makon da ɗaya da take bugawa shiru kawai ta kyale za ka can kana dan musu musu da kafa ka gagara ne gani me ya kamata ka yi to wa ke sa ta sike ka ta sautu ce ta latu ta ce na kin san ne ba ki mu adalci a gidan nan Allah ya rama ta haƙuri ne ki wata latu a haƙuri da ta ba ta dake kenan kullun sai a ce haƙuri da yake bibi ina da saurin fushi ta ce ana sai in ce kana da saurin fushi mai gida a dai ba haƙuri ake da mu ce to ko ne ina da saurin fushin ai Allah ya sani kuma ina da saurin hucewa ce to yanzu ya huce ko bai huce ba to na yafi ta ya bar daki wace hanya za a bi a gyara akwai wanda ba yana kwanci a ƙasa ne ya kaura to ya kwanta a ƙasa ta zo ta kewaye shi ta kwanta kan gado amma daga ƙasa yana jin wani ƙanshin tana daga sa ku za mu ne baro can tsakan dare ta ji shi sadab sadab ya ga ni ya kwanta ya dauka ta yi binci a shirin kwanci ta ce a yana ji ka hau kan gado kama sun kwanci a ƙasa ne ya ce a ba hawa ne ba to ya aka yi ya ce na faɗo ne ya ce ba gane ta ce ba gane ka faɗo ba ai faɗo ba ka ai daga sama ake faɗo ba zuwa ƙasa baya da za a faɗo ne ya ce ba ki gane ba ne ya ce a kan gano akwai wani maganin wanda ƙarfinsa ya fi fasa da ya wannan maganin mutum da power zai tafi force of gravity da kasa so shi yasa sai yake tuni dila na jira faɗo da zai tafi na maka bana bada zuwa ya hali ko to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahajur illa fil bait kada ka kaula je mata sai a ina sai a cikin dakin ki to wannan ba za ka iya zama da mace bisa wannan ka'idar ba sai idan matar ka rike ta a matsayin mata ban sani ba ko an gane wannan abu na biyu kar ka zama mai kaushin hali wajen hudare ta ita mace ba ta son mutum mai kaushin hali ruwan zafi kowa ya ɗebo bakin shi wani ɗan bala'i ne shi kawai ba sa sauci yadda ka san shi ne hitila na biyu saboda tsabar zafi a wajen hudda dila kake kyautata mata sai ta ji ta tsane ka
ita mace tana son mai sauƙaƙa mai mai sauƙin hali a wajen hudda mutum mai haƙuri mai sauƙin hali ɗaya daga cikin magabata matarsa ta masa bakusun kifi da ya ci kifi zai wanke hannu ya ce ta zubo masa ruwa ta ɗauko buta ya rubuta ƙarfe ɗin nan aka ba shi sabulu ya goga a hannunsa shi yana tsugune shi yana zubowa daga sama sai buta ta kubuce tana faduwa bakin buta sai sare shi a gushi gushin ya fashe sai jini ya rinka zuwa hankalinta ya tashi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai gida na fasa maka kai ta ɗauka zai yi bala'i ne yana ɗago kai sai ta ga dariya yake ce ya na ji maka cewa kana dariya ce ke kwanta da hankalinki almiki albarka me ya faru shi dama wurin na ji ya dame ni ina so an ban shawara in je in samu wanzan ya tsagaya min kawo to yanzu kin fasa wurin da buta jinin ya zubi kin huta da ni zuwa wajen wanzan ki huta da ni biyan kuɗin ki almiki albarka wai yana so ya zai kwantar mata da hankali domin ta samu su wannan mata za ta ji daɗin zama da miji ko za ta ji daɗin zama da miji to sai ka zama haka in kana so a ji daɗin zama da miji abu na gaba nuna mata tausayi da soyayya ya za ka nuna mata tausayi da soyayya ita mace tausayi da soyayya abin da take bukata a rayuwarta ya fi komai amfani a wajenta yanzu za ka zo ka samu matarka ba ta da lafiya kama zo kusa ta sallake ya na ganki kin yi shiru ta ce mai gida kai na ke ciwo ta ce matsalar ki kenan ni haka Allah ya ni ban san rago mutum in ciwo da bai taka kala kariya ba sai kai ta bala'i kai ta bala'i ka ji to bari in samu miki magani a chemist ko ka kawo mata ta sha ba za ta warke ba za ta mai ba wallahi ba za ta warke dan ma abin da kike bukata ba ke amma daga zuwa ta sallah lafiya ta ce mai gida na kai na nake ciwo ta ce kace inna lillahi kana da kira wata leda ka suke da tafa da kasa ciwo ke kuma da ce Allahu akbar ka zo ka ai ko ga kan naki har yayi zafi Allah sarki Allah ya baki sun wallahi bikin sa na shiga damuwa kin san ba sunan ki baki da lafiya ga ki da jarun ta kai zaka ciwo kan nan kin dade kina fama da shi dan baki so ki ga hankali na ta cike ki ga mu ka dan gara ta da akwai da zan ki cire ciwon ki na yanda wa kai bilal zai dan zana zaki wa to amma yanzu bari in je da sai miki magani a kinis ka san me za ta ce sai sai dan da ka ta zuwa an jima ta kuma in gani wallahi ba sai ka sayo maganin ba ta warke ki saboda me take bukata tausayi da kauna ka nuna mana tausayi da kauna wannan shine abin da mace take bukata ka bata ba abin da ke da muhimmanci a rayuwarta kamar wannan shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin yadda yake rayuwa tare da matarsa ke yana nuna mata tausayi da kauna ya zo ya samu Safiya tana kuka yace yake Safiya me yasa kike kuka hawa yana zuwa Safiya lafiya kuka take manzo Allah sarsa ne mazo kusa da ita ya kama hannunta Safiya tace annabi yana kama hannuna sai da ji hawayen ya tsaya yasa hannunsa bai daraja ya share mata fuska yace ku kan miki tace ya rasulullah yar uwata Hafsa ita ce tace mun bintu yahudi tace mun yar bai hure a sai da Hafsa gaskiya ta faɗa Safiya bai hure yace sai da yar bai hure ce kuma bai hure bace yar bai hure ce amma magana za ta mata zafi ko za ta mata zafi ba za ta mata zafi manzon Allah ya kalle tayi mun bushe ce zo da ne bata miki ne idan har sabar san kewa ce ce ba ai kin san kewa ce ce karfa ki manta kina da abin da duk kidan nan ba mata dake da shi babanki annabi babanki annabi ne mijinki annabi Allahu akbar ki manta babanki shine annabi Musa ko ba shine baban Yahuda ba babanki shine annabi Harun yayan annabi Musa angonki kuma ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jani Safiya ta ce gaba ɗaya bakin cikin da nake ji sai kamar an zare shi ta fashe da dariya ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce wurin ko ba wuce wurin ba kauna ne da soyayya ko ba kauna da soyayya manzon Allah ya nuna mata ba yadda ake bukata idan za ku zauna mu zauna tare da iyalan mu shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci da iyalin shi Aisha radiyallahu anha tace har gurgure gurgure kashi muke da shi in ya gurguri kashi ya mai koma in gurgura in mika masa tace zai gurgura in kura masa dole na zai sa bakin shi tace sai in ga ya sa bakin shi daidai inda na sa nawa tace sai in ji wani irin dadi ya kama ni annabi da matarsa yake wanka
da wani wanga da matarsa wannan sunan ambata yanzu sai turawa ke da bagata musulmi da dama sun dena mai kokari shine sanda take amara wannan sai mai yaya bako yare da wanka da in yaya 27 ta bako ga wanka hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk hadisan wankan jinaban annabi daga matansa aka samu tare suke gurbin ko mulugul mara ya za ta baka wannan sunna a landan wannan sunna za ta baka ta duk wanda zai baka ya ce Allahu akbar Allahu akbar eh to lalle wannan sunna ta samu shi cewa matar ka kana san ta sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ce duk wanda kake so ka gaya mishi in zaka yi maimaita mata sa 50 a rana ne ka maimaita mata da safe ka ce ina san ki da rana da yamma da malice da dare da tsakar dare da asuba kai ta maimaita mata yana jaddada soyayya akwai wanda shi kunya yake ji ba zai ga matar so yana san ta wace kunya kake ji sanan take budurwa ba zuwa kai kace mata kana san ta ko ba haka ake ba ga gemu ga saje ga daga gemu wannan amma kai sai kace billahi da zai tunda na ganki daga nan ke nake tunani eh duk wallahi ba sai yanzu ba za ka iya mata ma ka ga mata inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ga mata cewa kana san ta kana kaunar sa is very very important an gane wannan yi mata kiss sunna hadisi ya inganta a Buhari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je masallaci ya wala in ya ga iyali sa kamar Aisha radiyallahu anha kusa sai biyu kusa yake mata kiss sa ne ya wuce masallaci wannan duka mun dena mun bar tura wature ne ko bi ta zai waje in ya manta ma ko ya je bakin kofa sai ya daga to hango ta yace hi mun ta ce hi eh yut je ba kana ga tata ce bi ba ga sike ba sunna sunna ne ke kira mata ka da suna mai dadi yanzu mun bar wato darling sweetheart honey baby angal ko chocolate mai da su chocolate ako da dia ya ba kana da wata dela oh my jodo farai ni da wani ke da komi ni da kasa da gida da su da mai da su wala ita ta jodo mai su sai ita da su ba mu da hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai magana da Aisha sai ce kuzu disfali nuku min hazil humaira wace ce humaira ita ce Aisha me ma'anar humaira yar jawur jawo kirari ne ko ba kirari ba saboda tana son su ko kuma mu bai ce mata Aisha ce Aish ya taba ce mata ya Aish inna jibril ya qara alayki salam ya ke Aish jibril ne ga dake Aisha radiyallahu anha tace wallahi da tsabun murna na sama mai dubun dani gaisuwar jibril ko da annabi yace ya Aish masha Allah kina ma karanta da wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ma kana da mata ka sunan ta Jummi sai ka dana sunna kace Jummi kana dana sunna ko ka dana sunna kai ma kana da sunna in kan da kace kandi dan samu wani aure ka kwakwalo ka dan gidan kun gode shi kin salala ba dan samu wani shirin to yanzu ko ayyuka ta tashi sai ka sai da zaki Allah ta'ala ya samu dashi an ci musu rami ta biyar da dakata tarbiyyar ƴaƴa tana da muhimmanci kwarai da gaske Qur'ani mai girma ce ya lazila amanu bu anfusakum wa ahlikum na wa quduha an-nasu wal hijara kenan ba za ka yi tsare kanka ka tsare iyalanka an ce iyalai mata da ƴaƴa ba za ka yi tsare su daga wuta ba sai ka ba su me sai ka ba su tarbiyya sai ka karantar da su addini ka ilmantar da su saboda haka tarbiyyantar da ƴaƴa abu ne da yake da muhimmanci kwarai da gaske wajen baiwa yaran mu tarbiyya ba zai yi ba sai mun jawo su ciki sai mun jawo su kusa da mu yana daga ɗabi'un mu dake da kuskure ɗan Afirka shine ture ƴaƴan mu jefe ba mu jawo su ciki wai ba ture ne yanzu yake so ya koya mana alhali addini mu ne ya karanta da in qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamar ra'aytuhum li sajidi saboda shakuwa dake tsakanin annabi yaqub da ɗansa annabi yusuf mafarki ma da ɗan yesu ya zo ya ba baban labari
a ce yaro ya mafarki ya zo yana ba baban sa da bane baba na yi mafarkin kaza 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 idan uban bai jawo shi a ciki suna tattaunawa ba zai zo ya ga masa mafarkin da yi sun ga shi mafarkin da yi wannan abinda ayi take karantar da mu shine ƴaƴan mu sai mun jawo su jikin mu kar ka yadda wani ya shiga tsakanin tarbiyar ƴaƴanka da akwai wannan dansa ba bai san shi ba kullum yana wajen neman abinci sanda zai dawo yaron yayi bacci sanda zai fita yaron bai farka ba ya zaka kike ba shi tarbiya ba zaka kike ba shi tarbiya sai ka jawo shi a jiki ka jawo shi kusa da kai sannan ka iya ba shi tarbiyar da ya kamata ka ba shi wajen ba shi tarbiya din nan ka dasa masa son Allah ka dasa masa tauhidi ka dasa masa kaunar ubangiji a cikin zuciyarsa ka dasa masa kaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shi da abin da ake so ka cusawa yaro tun yana karami a cikin zuciyarsa ka koya wa yaro dogaro da Allah ya san Allah ne mai ruwan sama shike cire shi shike shayar da shi kai da shi duka bayin Allah ne ka fara koya masa wannan aqida ta zauna a cikin zuciyar yaro sannan ka biyo masa baya da me da aikace aikacen ibada sai na umar ya salla a masallaci sai ga wani yaro karami yana salla sallar yaron ta burge shi bayan ya sallama ya kira yaron yace kai yaro ya sunan ka yaron ya gaya mishi waye babanka yace baba na ya rasu sai na umar yace to shike ina so ka dawo gidana in rike ka a matsayina na shugaban kasa yaro ya kalle shi yace in dawo gida kai ce kace zaka ciyar da ni ina jiwo yace haka ne shugaban kasa ko kana magana abinci zaka bani sutura yace wannan ai mai sauki ne ga ta nan muna da ita wasu ma ana taimaka musu sai zaka gafar ta mun da mun buga na yace a ba zan yi in ne sai lafiya zaka iya warkar da ni yace a wannan yayi kali na zan da yi wa mama gani zaka iya ban aljanna a lahira yace a ba zan yi ba ce to ina da wanda zai mun wayannan duka yace wane ne yace rabbul alamin الذي خلقني فهو يهدي والذي هو يطعمني ويسقيني واذا مرضت فهو يشفي والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين kenan yaron ya samu akida ko bai samu yanzu yaro aka ce masa za ku ba gidan shugaban kasa yau baban sa ban yana da aiwun da zai da bari sai dan ya lalo bayan sai inda aka yi sun hado hanya yace baba likafa ta jaga wannan yana nuna maka yadda ake bukata mu dasa wa ƴaƴan mu tarbiya mu koya musu karatun Qur'ani mu koya musu sallah yadda za su rike ta tun suna kanana mu rinka zuwa da su masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo da yara masallacin sa kuma an zo da yara masallaci ba can baya ake barin su ba a cikin sahu ake rarrasa su ina fata fahimci wannan mu nuna musu soyayya da kauna nan ne zamu iya ba su tarbiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fara koya mana son yara kanana da tausaya musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ka zo masallaci da niyyar zai dogon karatu amma in ji yara kanana da iyayen su suka zo da su suna kuka sai in fasa yin dogon karatu in ga jeje da mai sallami iyayen su ji su doki iyayen su wani sahabi na cewa mun sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi wata doguwar sujada aka jira annabi bai dago ba can yace daga ga daurewa na daga da lebon ga annabi ma yana da kan koya ga bane bar mu yace na daga kai ina lekawa kawai sai daga wani yaro karami ya zo ya raba kafafun sa biyu ya haika mun annabi ya yi sujada shi kuma annabi yake dan uwa sai yaron ya gaji da zama a kan wuyan sai ya sauka da kanshi haka ya ci gaba da zama ya ci gaba da zama har sai da yaron da kansa ya gaji da zama ya taba kunnan annabi ya taba masa gashi ya gama wasan sa da komai ya gaji ya sauka ya tafi sannan manzo Allah ya dago daga sujada bayan ya gama sallah ya kalli yaron ya ce kai sai aka samu doki da bai da tuzo yayin ne mamamu ne yayi da gobe yaron zaman shara ba ya zuka yadda ake jawo yara a jiki kenan da yadda ake ba su tarbiya zan takaita nan da mana su lokacin ba zai yi ba mu dama mai dogo ta taunawa ba abin da muka fada daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada kuskure da muka yi a ciki Allah madaukakin sarki ya gafarta mana Allah ya ba mu lada dukkan ayoyin da muka karanta da wanda muka saurara kamar yadda na fada muna tare da shugaban jama'atu za su bi da wani kamar tusuna tare da Najeriya fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalo Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai abin da na manta da shi wanda yake da muhimmanci kwarai da gaske. Shine ba da gudunmuwa domin ci gaba da gudanar da wannan masallaci. Ba ma a nan London ba. Ko a sauran kasashe mu inda kashi 90 da wani abu zaka samu a garuruwan musulmai. Sai mu haɗu mu yi taron dangi mu ba da gudunmuwa muke iya gudanar da masallatai yau. Inda duk masallatan an gina su dama namu ne. Balle irin wa'idan masallatai a London da za ka samu da dama daga cikin masallatan an karɓa wurin haya ne ana biya
kuma zaka ji makudan kudi ake biya ina ba ta fice wannan duk wata duk shekara sannan ka zo magana lura da masallaci dan sannan na shigo masallacin ne ya bani sha'awa kwarai da gaske ko ina tsabtsab kwas kwas kai shi kawai zaka ji babu wani abin da zai tada maka hankali yayin da kake sallah ni na tabbatar da cewa idan ba ana maintaining nashi ba babu yadda za a yi mu ganshi da mu ganshi nan balle ga nan gudan mai sanyi har hita sai an sa a masallaci da bintu da karatu ba mashi in ba haka ba sai neman waje karatun Qur'ani ya san kare wannan ya nuna ba inda muke da buƙatar a bada gudunmuwa kamar a irin wannan wuri ina fata fahimci wannan saboda haka ya ko bayan Allah kamar yadda muka shigo kada mu fita face mun bada gudunmuwa domin aiki ga wannan masallaci idan za mu zo kullun ya zama na duk sanda muka zo za mu tattara wani abu ina ba mu tabbacin za mu sha mamaki za mu yi abubuwa da yawa wanda za su amfane mu Allah ta'ala ya samu dace sannan kuma a zo mun zauna da shi sarkin fada ya yi wa shugaba cikakken bayani akan halin da ake ciki da magana sai in wannan wuri da sauran abubuwa da aka sa gaba wani yana da muhimmanci kwarai da gaske shugaba ya ba shi tabbacin cewa shi ma zai duba ga ta wace hanya za a shigo domin wannan yunkuri naku a ga cewa an kara ba da goyon baya da kara taimakawa yadda za a samu nasara inda aka sa gaba muna fata Allah madaukakin sarki ya ba da nasara Allah ta'ala ya sa a dace amma mu ba yanzu da muka zo muka taru kowa ya samu gudunmuwa wacce zai bada mu ga me za mu hada tun yanzu wanda za a kara sawa domin ci gaba da wannan aikace-aikace da gudanarwa Allah ta'ala ya samu dace suwa ne masu karɓar gudunmuwa ga sunan Allah bismillah masu karɓar gudunmuwa na ga shi gaba masallaci ba bar shi ba tun da shi gaba masallaci ba bar shi wannan yana babu wanda zai tsalle to ya shugabance mu duk ya shugabance mu amma ya kawo sadaka da zobi sallah da shugaba yana neman taimako yake cewa shi ma sai an sada shi a cikin gudunmuwa a masallaci ya wa malami ka bago da ma ita gangarwa har sai ga isuwar inda ne duk wanda ka zo kar ka tsalle ka shi sai ya sa ne shi a iso tana sama ma wannan ne shugaba ne ya ya ne a'a zuwa ne nayi yau da safe na'am ma za ci gaba da zagaya wanda ka samu waje fara shi gurbace in Allah ya yarda goga su su ba na ta zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su fara dukiya su rike addini to magana na fahimci tana kare girma har mai girma waziri ba a bar shi a baya ba shi ma yana tattarwa yana mai buwa abin gafa a tattarwar ma ta faɗa wa matar sattaro nasu duk wacce ta zo ta kawo sadaka mu kuma za mu yi addu'a Allah ya sa ɗanta zama ma da cikin alƙur'ani mai girma ita kuma Allah ya mata albarka ya bata aljannar firdaus ya mini ta zai mata kishi a yin kishi mai zuwa gidan bokar da kar Allah ya bata yi imijin da zai mata bugar kishi a kan Allah ya ba kishi da ikon zuwa gida Allah ya sa sai ya je bari kishi ta ce ta ce ta ba sa na wadanda kuma basu zuwa shi dai ba amma akwai gudun mota suke ganin za su yi kawo daga baya mai sunanka baba ali to ga baba ali a nan gurin wanda basu zo da shi ba amma su sa ga za su kawo daga baya suna yin pledge shi ma sai ya rubuta a basu gawa basu sun gama tattarwa kuma idan an tattaro na mata ku lissafa kana samun mata sun fi maza kokari da Qur'ani ya ce daga ga wa kuna shi samu ne shi ne saboda ka mu dage su kowanne wata
Allah ya saka mu da kai Allah ya muku albarka da mu baki daya wannan godon muwa da muka bayar yadda Allah ya ce ne ne ka mana sabar shi ne boki Allah ya nemi ga mana abin da kuma aka samu Allah ya sa masa albarka Allah ya sa ya zama sadaka da daukaka da karfi na addinin musulunci na ega wato wala la eh ga dan wacce guri yana yana shiki yana eh ga wanda za ba da sunan sa nan ko kuma tare da kostan da wanda insha Allah zai shiga kullum wata su kuma wannan sun duba samu lada da yawa da bin habul amal ila Allah adwa muhawar Allah aikin da Allah ya fi so shi ne wanda aka dawo ba ana yi present continuous tense present continuous tense to Allah ya saka muku da aka yi amin zan miƙa wa mai gabatar wa hutu magana da mai gabatar da shugaba Allahu akbar Allahu akbar muna godiya kwarai da nasiha ba mu gaji ba to amma karamcin lokaci ya sa shehu ya kamata ya dakata ba da ba ta lokaci ba za mu kira almajiri guda ya zo ya danja muna Qur'ani ya so sai mu doki mu ba bayan sa sai mu ba shugaba da kansa shi kuma ya ba mu wannan nasiha inda za shugaba ya kare chairman mu ya zo ya nuna zai sai a matsayin community ya nuna godiya ya zamu bayar ma wannan manyan baki to shi yasa zan kira Muhammad Jimmy Sali ya zo ya karanta mana abin da Allah ya fara jinsu cikin Qur'ani a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا
قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين الله أكبر بارك الله فيك بارك الله خير محمد جميل سالم جماعة لوكاتي يا كوري منا لا كامين أي تنبويوي shugaba da kansa yana da wani dangargaji inda zai gabatar dan kadan da takaitacce kamin ya sauka ya sosai a hansa jawabin mutane shi sa Sheikh bismillah to so din shi a'udhu billahi samil alim min ash-shaytan ar-rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله والبدعة كلها شر ومن اتبع هواه فقد ضله الله نحمده تعالى أدبنا بالقرآن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mabad yan uwa musulmai na wannan unguwa seven sisters anan babban birnin London ina mana gaisuwa ga dinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh babu shakka mun yi murna mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haduwa mai albarka wannan ziyara mai muhimmanci wanda ba za mu manta da shi ba da irin yadda muka same ku kuma mun cika da murna da farin ciki yadda muka ga haɗin kai tsakanin al'ummar musulmai a wannan babban birni na London mun saurari Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya mana wa'azi mai ratsa zukata Allah ya saka mu shi kai Allah shi ba mu ikon aiki da abin da ya karanta da mu mata manyan mutane kowa ya san girman su wani mai sarauta cikin masu sarauta kasan Hausa ina fata muziri na kusa amma yana jin ka to mai martaba sarki babban sarki ne an hada fada ana jiran mai martaba da fito fada ta kai fada an cika ya sa fararen kaya ya sha alkyabba ya yi nan sai amarya ta zo ta ce mai martaba ba za ka fita ba ita ki hakuri ta ce wallahi ba ka zuwa ko'ina to ya aka yi ta ce saboda na fi su daraja da kima duk wanda suke jiran kana ya je lo ana cikin haka sarki ce baki san da kike shaka da jama'an gari duk an hadu ana jira na ta ce to ina zuwa
sai ta dauko miya da ake girki bayan sai ta dauko miya sai ta watsa wa kirba sarki hankali ya tashi ya rasa yadda zai ya fito cikin tashin hankali ya zauna aka jira sai aka turo sallama yanzu ya leka ya ga me yake faruwa yana lekawa sai ya samu mai martaba gashi da rawani da fararen kaya amma gashi an cako mai wuyar mai martaba kuma ga miya duk ya kalla ta ce kai kuma saboda haka sallama ya juya ya koma sarki ya ce kai rasa me zai iya faɗi ta ce in ko ka ce ban fi su ba to kai duk abin da kake iya domin ni a matsayina yanzu kafin ka je zuwa ga waɗannan mutane da suke jiranka a waje sai da ka kintsa ka sa rawani kai duk abin da ya kamata amma ni in zaka zo mini ba haka kake zuwa ba inda yanzu yadda zaka zo mini a daki zaka fito wa mutane da duk an watsa an ce sarki ya zama hukunci haka kake zuwa mini in karbe ka amma in ka je gare su su ko za a ce wannan ba mai martaba ba da wannan ya kamata ka gane martaba ta daga nan mai martaba sarki ya haƙura ya koma kuma ya ba da haƙuri ya ƙara gane kimar ita wannan mata tashi ya ba ta haƙuri sannan aka daidaita saboda haka mata suna da abubuwa iri-iri manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shi ne fiyayyen halitta amma duk da haka sai da wata rana suka tara manzon Allah da hankali wannan yana karantar da kai duk da ɗabi'arsu da halinsu da aka gaya mana na ƙwarai na jin daɗi to kuma fa sai an yi haƙuri da su domin da za ka shekara kana kyauta mata don ta ga wani abu kuma ta nema ba ta samu ba sai ta ce ban taɓa ganin wani alheri a wurin da ba wannan kaɗan ne daga cikin halayen mata shi ya sa manzon Allah sai da ya ƙaurace ya bar gida ya ce wata guda ba zai dawo gidansa ba saboda abinda Aisha ne da manzon Allah ya fi so duk cikin mata ba wacce ta kai ta daraja yanzu muka ji labarinta daga bakin Sheikh Muhammad Kabiru Karmarori amma sai da aka kai wata rana manzo Allah ya ce abinda suka yi mishi ya bar gida sai ya yi wata guda bai dawo manzo Allah ya ƙaura amma ran da ya dawo wata na 29 ta ce ta fi kowa murna da farin ciki ya dawo amma yana shigowa ta ce ai ka ce wata guda za ka yi yau ko watan bai ƙare ba ga shi ka dawo sai an daidaita ai wani watan ya kai 29 wani ko ya kai 30 kuma da kamata lau an san ta da ita hunnan ta ha ba za ka kyauta mata shekaru aru aru wata ran ta ga ga dai labarin ga yadda yake ta ce ban taɓa ganin wani akai ya wani saboda haka a yi haƙuri da su shi ya sa malam Bahaushe ya musu wani taki ya ce in ba ku ba gida in kun yawa gida ya yi kyau haka ne ko da yake a London ba su yin yawa duk wani ne son zaman lafiya amma mu da zuwa Najeriya sun san ba mu tsoro saboda abin da ya faru yanzu ga wata ta kashe mijinta wannan babban musiba kawai wai saboda wata ta aika mata da text na soyayya ta aika wa miji to ai dole ne ki haƙuri shi yasa Qur'ani ya gwada mana fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum wa aure abin da ya muku dadi na mata biyu ko uku ko hudu kaga in kana son jin dadin aure ka dai zauna lafiya ka yi mulki sosai to sai ka fara da guda biyu ɗaya tana London ɗaya tana Najeriya ɗaya na London ɗaya na Ghana
ina London ina America don ba da su gida guda in kana son ka zauna lafiya kwana nan naji a BBC na Hausa ko in ce satin da ya gabata a filin nan da ake yi na tabaki tabaka to wani ta rubuto cewa wata mata ce mai wa'azi malama ce saboda wa'azinta wa mata na kwantar da hankalin mata har su gane addini da tayi wa'azi tayi wa'azi wa'azi ya tasiri bayan da aka tashi wa'azin sai wata daga cikin matan da aka yi wa'azi saboda matan ta yi musu wa'azi akan muhimmancin su yi hakuri da kishiya su yi hakuri mazajensu su kara aure domin dabi'ar mace ba ɗaya bane da namiji kuma yadda mata suka yi yawa yanzu namiji daya hadisin manzo Allah ya nuna zamani karshe zai zo lokacin da a iya samun mata 50 karkashin kulawar namiji guda in kun lura da yawan tahaihuwa da ake yi da mata suka fi yawa saboda haka akwai hikima na musulunci da yace namiji ya auri mata biyu sai dai abinda ake nema a wurinsa menene adalci kada ya aje ɗayan ya zama ya karkata zuwa gare ta ɗaya kuma baya kulawa da ita ita wannan mata ta yi wa mata ɗan uwanta wa'azi tana gama wa'azin sai wata daga cikin matan da aka yi wa'azi ta tashi ta zo ta ce malama Allah ya saka miki alkhairi na ji daɗin wannan wa'azi dama akwai abin da ya dame ni yau kusan shekara uku ko hudu ina so in yi magana da ke na kasa ni din na abokiyar zaman ki ce mijinki dama ya haure ni amma saboda tsoro da yake ji ya kasa gane amma wannan wa'azi ne yau alhamdulillah wannan to filin da miki ne abokiyar zaman ki ta ce mani na lin da sai ta fadi sai asibiti yanzu ba kike wa'azi yanzu kuma wa'azin ya zama gashi an kai ta asibiti sai da aka kara mata ruwa tana farkawa kuma sai daga wannan matan a zaune kusa da ta juya za ta sake so mata jara wancan tsakari da Allah in gaya miki babu abin da ya ɗan namiji ba ina so na san ma'azin nan na gaskiya kika mana kuma na san ba ne kada na ji wani abin bisu bayyai Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka imanin mata a wurin tsara aure ya sai a hanyar mai ta wancan ta kasa hakuri har ta bar mummuna tare ta kashe mijinta wanda ta bude wani kofa mummuna da dole a ɗau mataki shari'a saboda gobe gani gawa ne ya rashi wani zai idan aka bar irin wannan barna zai ta shigowa cikin al'umma idan namiji na da halin ya aure shari'ar musulunci ya ba shi da amma da sharadin zai yi halarci ya kula ya yi duk abin da ya kamata aure babu wasa a cikinsa shi yasa manzon Allah tsada da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce akwai abubuwa guda uku da ba a wasa da su in kai wasa sun zama gaskiya gaskiyarsu kuma gaskiya ne da gaskiya akwai aure ba ka cewa na aurar da 'yata ga wani shi ko ya karba ka ce a wasa nake haka nan kuma ba a wasa da shiga kana wasa da matar ka ce ka saki ta ta wasa nake nan ma ba a wasa haka wurin yanta wuya lokacin da akwai bayi ka ce wa bawa ka yanta shi ba a cewa kuma an fasa ko wasa nake a wannan wuya saboda haka sai kenan wajibi ne duk abin da za mu yi shi kamar yadda karantar addinin musulunci ya karantar da mu zauna da mata da haƙuri da tausayawa su ma kuma su zauna tare da mu da haƙuri da ainihin wato da'a da biyayya ba wanda ke samun abin da ke so ƙari bisa ɗaya amma addinin musulunci ya karantar da mu to daga ƙarshe zaman ku a wannan wuri zama ne na jarabawa kuna rayuwa a cikin waɗanda ba musu ba kowannenku ina mishi nasiha ina kuma muku wasiya
da ku yi kokari ku ga cewa dabi'o'inku da halayenku kun kyautata su ta yadda har wanda ba musulmi ba zai sha'awan abin da kuke yi shigo addinin musulunci ku zama wakilai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shugaban kasa kullum yakan tura jakadu wannan ambassador tafi wannan kasa wannan ambassador tafi wannan kasa to dukkanin mu anan jakadu ne na manzon Allah sai da manzon Allah ya gaya wa sayyidina Ali li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humar nayi mutum da tak ya shiryu ya gane addinin musulunci saboda kai ya bi a baka jajayen raƙuma a wancan lokaci su ne masu daraja kenan duk dukiyar da zaka iya samu a ce mutum guda ɗaya tak ya gane addinin musulunci nan saboda kai ya fi maka alkhairi kuma kar ka sa ta hanyarka a samu bad impression akan addinin musulunci a ganka da wasu ɗabi'a mummuna a ce kuma wannan halin musulunci ya koya maka kar ka zama mai cin amana ka zama mai gaskiya duk wanda za ka yi hulɗa da shi ka yi hulɗa da shi tsakaninka da Allah addininka ya koya maka ɗabi'a da halaye na ƙwarai idan an yi wannan sai mu samu kyakkyawan sakamako rayuwarmu ta yi kyau kuma ƙarshen mu yayi kyau sannan aljanna ta zama tuntace ku Allah ya sa haka sannan duk abin da za a yi a koya mana na kyakkyawan ɗabi'u da halaye to kuma har yanzu dole mu kula da haƙƙi na Allah subhanahu wataala duk laifin da mutum yayi Allah yana iya gafarta mishi amma akwai laifin da Allah baya gafara kai ma dan adam aka maka wannan laifi baka gafartawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an ambaci wani sahabi Sa'ad saboda mai kishi yace wallahi da zan samu matata da wani a daki yana kwance da ita da na sa kansa ta kwabi sai sahabi suna mamaki sai manzon Allah ce kuna mamakin kishin Sa'ad ce wallahi na fi kishi kenan annabi ya fi kishi sai ce ni ko Allah ya fi ni kishi babu abinda Allah baya so kamar a sanya mishi kishi kai ma dan adam baka so kana tashi yanzu daga wurin wa'azi zaka koma gida matarka guda ɗaya kana shiga daki ka same ta kwance da wani zaka shigo yake ga Allah malam daga ta mana minti biyu zaka ba shi minti biyu da matarka me yayi maka ya ma shirka ya shiga maka abin da kake mallaka ke kai to Allah baya so yayi maka ni'ima sannan ya halici duniyar nan gaba ɗaya shi kadai sammai da ƙasai shi kadai ya aiko annabawa don a zo a kadaita shi sannan kuma har yanzu ka bauta mishi tare da wani kaga cewa akwai wani wanda yake zai iya cutar da kai kana tsoron shi fiye da kake tsoron Allah kaga wannan iya baka wani abu wanda Allah bai baka ba ka koma maimakon ka roki Allah ka koma kana roƙon wasu aljani ko a ce ga abin da za a yi wa aljani a yanka mishi ko a haɗa ka da wani abu ko rauhanai a riƙa kiran sunayensu ka bar sunan Allah to dole sai musulmi yana son girman saboda me ɗabi'arka duk halayen da aka koya maka mai kyau ka sami hali na ƙwarai amma in ka koma kana shirka da Allah duk wannan ayyuka sun lalace وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منشورا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار ابن مسعود سيدنا يا رسول الله وهي wasu irin laifin ya kamata kiyaye wanda ya fi girma wanda Allah baya so sai ce mazo Allah ya ce an taja ala lillahi niddan wa
wa kalaka ka sanya wa Allah kishiya alhalin Allah shi ya halice ka babu abinda Allah bai so ka mu to thumma ayu ya rasul sai wanda ya kuma an tattu da wala daga kashiyata an yi amma ma aka ka kashi dan ka don tsoron talauci ka kiyaye wa ko ya irin abinda Laraba suke lokacin jahiliya tun ya kama dan sai tona rami bin ko a ce an maka haihuwa ce me aka haifa mace ko namiji aka ce mace ce sai fuskar sa ya baki kirin ko wanda an haifa mishi ya mace yana bakin ciki har Qur'ani ya ba mu labari wa idza bushira ahadun bil unsa zanna wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sama nan ba su labarin mata su ta haihu ta haifi ya mace sai ya shiga cikin bakin ciki baya so ma asali har ma an tabbace shi mu ne ko su ce su su aka samu wani ma ya ce an haifa mishi karuwa wani ya ce alhali ya mace mai albarka ta fi ɗan namijin da ba shi da albarka so da yawa ma ƴaƴan da suka fito sai ya maka ƴaƴa mata so in za ka nemi haihuwa kai addu'a Allah ya baka ƴaƴa na ƙware in Allah ya baka ƴaƴa mata ka ba su tarbiya yadda ya kamata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hadisi ya inganta wanda Allah ya ba shi ƴaƴa mata biyu ko uku ya ba su tarbiya irin na musulunci yana da aljanna sannan daga cikin laifuffuka da manzon Allah ya ce Allah baya so shine antuzani halila tujari tun ya ainihin wato izina da matar makwabcinsa ko ƴar makwabcinsa na laifin ya kai laifi ga amana na makwabtaka amma ya tafi ka lallaba ka zaga ka shiga ka yi zina da iyalinsa ko da ɗaya daga cikin yaran ko wani irin laifi laifi ne amma wannan ya fi girma kuma na ka dole mu kiyaye ire-iren waɗannan zina kowace iri aka yi haramun ne Qur'ani ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila kada ku zo kusa da zina in fasha ne mugunan hanya ku kiyaye saboda ka ya ku mazauna wannan wuri mai albarka yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara muku kima da daraja kuna rayuwa a cikin waɗanda ba musulmai ba ku ƙara zama jakadu na ƙwarai na addinin musulunci ci gaba da neman ilimi kuma ku haɗa kanku ci gaba da haɗa kai ku so juna ku ƙaunaci juna ku tausaya wa juna yara ku girma manya manya ku tausaya wa na ƙasa da ku ku riƙa shawara da juna kuna taimakawa juna sai kun ga yadda ainihin wato addinin nan zai bunƙasa wannan wuri ana bukata a ce mun mallake shi yaya za mu mallaka duk mutumin da ya zama sanadiyya a samu wannan wuri manzon Allah ya ce ma bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna wanda ya gina wa Allah masallaci Allah zai gina mishi gida ya ma gina mishi gida a janna cikin abin da muke samu da connections mu hanyoyin da muke da shi wannan ba komai ba za ka ga ƴaƴan Africa da suke zaune a wannan wuri suna da gidaje a unguwar da yafi wannan daraja mutum ɗaya na iya fitar da abin da ya mallaka na zakansa ma ya biya wa muna da alaƙoƙi kowa ya amfani da irin alaƙoƙinsa da irin abin da yake da shi mu ga cewa mun taimaki addini mu ɗauka wannan wuri-wuri ne na rayuwarmu ko da za ka koma gida duk inda ka gina addini ko ina ka gina addini ana fatan Allah ya karɓa maka ka ɗauka nan wanda za ka rayu inda kake rayuwa ne in ma ta Allah ka kasance a nan nan za a binne ka to kuma ta yaya ba za ka gina addininka ba ina fata zama kyakkyawar zakadu na ƙwarai taimakawa addini gurgurun hali ku yi abin da kuke iyawa kuma a haɗa kai kamar yadda na ainihin wato ambata sannan kuma ku ci gaba da addu'o'i Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba da hanya da ikon samun mallakan wannan wuri mai albarka mun ji daɗin wannan ziyara inda aka karɓe mu aka girmama mu aka saurara mana muna gode muku muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi Allah shi ba mana zumunci
wannan ainihin wato kungiya ta sautu sunna da muke ta kokarin hada kai da su duniya da sunna muna fatan za a ci gaba da ainihin wato ba su hadin kai da sauran kungiyoyin da muke da su wanda suke taimakawa wurin yada ainihin wato addinin musulunci sannan duk abin da za a yi domin al'umma su kara fahimtar ainihin wato wannan tafiya su kara fahimtar cewa muna da hadin kai to mu dauki mataki duk inda aka san akwai sabani tsakanin wani da wani a samu masu yin sulhu su gyara tsakaninmu mu ga cewa mun zama tsintsiya madaurin ki daya in aka samu wannan hadin kai al'umma za ta ci nasara dama shine hikima da Allah subhanahu wataala ya turo manzanni don a kadaita Allah subhanahu wataala sannan kuma a hada kan al'umma Allah ya sanya mana albarka girma waziri da sauran yan uwa da sauran shugabanni muna godiya da bamu wannan dama da kuma saurara mana muna fatan da mu da ku Allah shi bamu ladan ainihin wato wannan zama da wannan ainihin wato karantarwa da yadda aka saurara aka isa da sakonni Allah shi bamu iko aiki da abin da muka saurara mata da suka zo su ma tun bayan sallar juma'a aka ce wasu suna nan muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi Allah ya kara ba su hakurin zama tare da ainihin